IAS, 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 IAS. Maraba da yankin sahel, murna da haɗin kan sahel, mu gyara ƙasashen sahel, hakan shi ne alkhairi. IAS, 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 IAS. Ga mu mun zo taron dangi, Ba ma tsoro, ku gafara ba ma tsoro, ku ba mu guri IAS mu. Ga mu mun zo taron dangi. ba ma tsoro ku gabara ba ma tsoro ku ba mu guri a IAS mu ne. Idan zakara yayi tara ku zamsani wannan sa'a ce. Akan na gani bambance yaban kwai ni na jajirce. Ku ne jiya ku ne yau a shugabanni ƙarshen zance. A Nijar mun ɗauca ne, 'yan ƙasa kuma mun lamunce. A Burkina ga Ibrahim Tayoro shi ma ya jajirce. Masu fashi da ta'adda idan ya zo sai sun ɗimauce. Inna akuwa Mali Asimi Goita an tantance. Kai da ganin sojan nan yana da kishi mun bambance. Tunda ana san gyara mu mun sani sai an jajirce. Masu fushi kan sahel mu mun sani sai sun lalace. Na sako takalmin karefi ba na tsoro ku gabara ba na tsoro ku yi alalo a IAS mu ne. Ga mu mun zo taron dangi. Ba ma tsoro, ku gafara ba ma tsoro, ku ba mu guri IAS mu ne. Nijar Burkina Mali ku tashi ga hanyar gyara ku. Dole mu ba da haɗin kai, 'yan ƙasa don mi haskawa. Shi zai sa ku yi garko a dinga tsoron tunkarar ku. Masu salon wayewa, duniya za ku yi burgewa. IAS Sahel ta zo ta kare duk sauran ku. Burkina Mali da Nijar farin ciki za mu yi ƙarawa. Ga sojojin kirki sun yi shirin kare kimar ku. Asimi Goita da Cane Toyota tintin sun ganewa. Sun inganta tsaro mun gane yau ba mai damun ku. Alkhairi ya sauka a yanzu sahel sai godewa. Yankin Sahel ya inganta. Allah kawo farin ciki mai dorewa da an gani a IAS mu. Ga mu mun zo taron dangi. Ba ma tsoro, ku gafara ba ma tsoro, ku ba mu guri IAS mu ne. Matan yankin sahel ku tattaro kai mi haɗewa. Hakan lallai in kun yau gare ku sai kun yau birgewa. Hasa da sandan kushe idan muna yi mai dainawa. Kalamai munana ku zan bari so ku yi furtawa. Shi zai sa mai karko idan muna yi aikewawa. Ku yi tafari na zukatu duniya za ta yi shakawa. Mali da Burkina Faso zaɓa Nijar mun zaunawa. Alkhairi jari ne mu yau haɗin kai ba sabawa. Kullum kwarin gwiwa muke ta samu ba canzawa. Yanzu ka samu ka kalla mu kore duk tarin turawa. Mun kare 'yanci na ƙasar mu. Karmi wasa, mu tashi karmi yau wasa da an gani IAS mu ne. Sojoji masu tsaron yankin Sahel. Mun fito mu kori 'yan jare hujja. Sai da ku a ci gaban yankin Sahel. Da an taɓa dole a san an taɓa danga. IAS ce ƙungiyar kare Sahel. Mali Burkina Nijar mu mun kai mata. Sun haɗu don ci gaban kare hujja. Ga tsaro yankin sahel mun baje haja. Sojoji sun ci uban 'yan tabori. Turawa masu nufin radin mu ware. 'Yan Afirka duk mun gane ba ma tsoro ku gabara ba ma tsoro.